Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. Tofa, a yau wasu abubuwa suke faruwa a cikin ƙasar mu ta gida Najeriya, inda wasu abubuwa da yawa suka hargitse musamman ma akan yanayin tafiyar siyasar Najeriya, inda wasu da yawa suke ta cece kuce dangane da wasu abubuwa da suke faruwa a faɗin Najeriya, inda ake cewa tamkar mai girma Muhammadu Buhari ya tsokano wato tsuliyar dodo, inda tabbas wato ya taro match ba shi da 'yan wasa. Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa, inda ake cewa tun shekara 8 baya abubuwan suke ta faruwa, inda tun a lokacin ba a tona ainihin salar dalilin faruwar abubuwan ba sai a yanzu, inda ƙarshen tenuwa ta zo, wato a lokacin wannan abu yake nema ya faru. Inda wasu da yawa suke ta cece kuce dangane da wannan abu, inda wasu da yawa suke cewa tabbas wannan abu gaske ne, wasu kuma da yawa suka kara da cewa wannan fa abu ba gaske bane, wato zuki ta malla ne, wato sifaran nagaye, inda yake ta nema wato a yi wa wato wannan sabon shugaban kasa wato Ahmad Bola Tinubu, inda wasu da yawa suke ta cece kuce dangane da wannan abubuwa. Shirye-shirye masu ƙarfi sun kankama dangane da cewa ya za a tono ainihin gaskiya wannan abu, inda wato wannan tasha ta mai dubin albarka, inda ta ce ita fa za ta fara wato tono wato asalin wannan dalilin abu, inda kuma ta tono wato ta tabbatar da mai gaskiya da kuma mara gaskiya. Shin wannan abu anya ku akwai adalci a ciki? Domin abubuwan da yawa sun mutukar bayawa mutane mamaki, musamman ma yanda abubuwan suka faru, kuma musamman ma yanda aka so a wulakanta wato talakan Najeriya, musamman ma idan aka yi waiwaye da yanayin farashin abinci da yake gudana a halin yanzu, musamman ma wato kafin hawan wato mai girma shugaban kasa wato Muhammadu Buhari, inda a da can wato shinkafa tana naira 350 kacal, wato haka ma 'yar gwamnati kenan. Inda a yanzu shinkafa 'yar gwamnati wato kowane shago idan ka je zaka ga farashin shi daban, amma kuma zaka ga shinkafa 'yar gwamnati wato ba ta ƙasa da naira 2000, sai dai daga 2000 abin da isa ma, wato shinkafa 'yar gwamnati ta ninka farashin ta kenan, ya kai kimanin wajen wato sau 5. Wannan kenan. Sai dai kafin nan na mutanen da suke yawan ɗaukar number mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Sannan ina sababbin mawaka wayanda suke so waƙoƙin su suna su ma su zama celebrities. Sannan ina masu harkar comedy wayanda suke so su ma su sanu a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga yayi, ga mai bukata zai iya ɗaukar number mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp, domin tabbas YouTube shi kaɗai ne zai ɗaga darajar mawaki da kuma ɗan fim, domin me a san shi a faɗin duniya, domin kowanne mawaki da ɗan fim YouTube ne gatansa, kuma YouTube shine silar samun ɗaukakarsa, kuma shine silar farin jininsa a duniya, domin YouTube shine yake haskaka dukkanin wani mawaki a fadin duniya, domin idan ka dora wakar ka ko kuma ka dora fim ɗinka, wato duniya ce baki ɗaya za ta gani, ba wai iya ƙasar da kake ba. Sannan ina 'yan kasuwa waɗanda suke sha'awar za su ba mu tallallika, ku sani cewa ku kanku wato domin mu tallata muku hajojinku da kasuwancinku a faɗin duniya, har ma da ma'aikatan hannu, ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp, domin talla yana da matukar kima a gurin ɗan kasuwa. Sannan ina masu magunguna na gargajiya da kuma malamai magada annabawa waɗanda suke iya cire aljani ko aljana daga cikin jesin ɗa namiji ko jesin ya mace, ku sani cewa wannan dama bata bar ku ba. Ga mai bukata wanda yake so za mu yi tallan, zai iya ɗaukar lambar ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Amma dan Allah dan Annabi, dukkan wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa yake bukata ba, dan Allah kai ya kokarin ɗaukar lambar ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp din. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya ajiye mu, wato dangane da wannan rikicin cikin gida da ake ta fama da shi, wato dan karkashin wato jam'iyya ta APC, inda wato jam'iyyar APC wato ta tsunkulo wato sama wato da kara, inda wasu da suke ta cewa wato ko kaɗan abin bai dace ba, musamman ma idan aka yi waiwaye da halin da ƙasar tamu take ciki. Ku ci gaba da bibiyan mu domin jin yadda za ta kasance. Ku yi subscribing kana ku danna kararrawa.